ji ba dan ban wayan nan mana waya waya ni za ka zo unguwa ta nan ka ce za ka kwatar waya ba ga ba bani ikon Allah ba ga ba kai shege ne ina zuwa ba ga ba in dai kai shege ne da ba dai wannan bace gane ba ita ce ba ga ba dakata ina dai wannan ce ita din nake magana bari mu ga ba dai ita bace ita din nake magana an zo min har gida yau ba dai wai akan wannan bane ita din nake magana ba sarki wai ba dai akan wannan bane kai me kace ni ne ina dai akan akan da ake magana na ga yace ka kake ne me kace ni bi ne ba dai akan wannan bane akan da kai ba dai kai shege ba akan akan da mun nuna maka aikin shi har kayan ma zan tattare mu ga dan dare biyo da